Bakandamiya TV. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A dai yau ne Naziru sakin waka da shi da Mami Gombe suka fitar da wasu hotuna. Hotunan da suka tace kuje da wadai social media. Bayan nan Naziru sakin waka ga shi ma Adam ya zaku sun yi hoto da ita Mami Gombe. Bayan Naziru sakin waka shi kuma ita yake so ya fita a matsayin mata ta zai aura. Idan yau ne farkon zuwan konan sanar din mai albarka muna roƙon ku da ku danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. To masu saurare sai ku biyo mu sa muku hoton da muka faɗa muku wani da idanuwanku. Na bata ƙare ba ana cikin haka ne sai Naziru sakin waka ya ko hotunan Mami Gombe da ita da Adam ya zango hotunan da suka fada sun fi kala 5. Dalilin da yasa Naziru sakin waka ya kira Adam ya zango a waya tambaye shi me yake nufi. To masu saurare sai ku biyo mu samu hotunan Adam ya zango da shi da Mami Gombe wanda muka faɗa muku gani da idanuwanku. Tsogone bata kare ba bayan wannan hoton da Adam ya zango suka fitar da shi da Mami Gombe a cikin ɗakin Naziru sakin waka ya ƙara ganin wani hoto Mami Gombe sun fitar da ita da wani gwamna. Wannan hoton ne da Mami Gombe suka fitar da ita da gwamna Yahaya Bello.